Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da kasancewa da ku a wannan bidiyo. Bidiyon mu na yau insha Allah za mu nuna muku wani application yadda za ka samu kuɗi a online cikin sauƙi. Saboda haka da farko abin da za mu nuna muku yadda za ku register a cikin wannan application din. Sannan link din wannan website din zan bar muku shi a description ko a comment na farko, sai ku je ku register. Idan aka ce description, idan kana kallon bidiyon kamar haka za ka ga wannan inda sunan bidiyon yake gashi nan, sai ka taba kan sunan bidiyon zai buɗe maka description kamar da kuke gani. Kamar da kuke gani da zaran ya buɗe muku za ku ga mun rubuta da link din a nan wajen, kawai sai ka danna shi, kana danna shi kai tsaye zai kawo ka inda za ka je ka yi register a cikin sauƙi. Saboda haka da zarar ka danna link din zai bude maka wannan fuskar kamar haka, kamar yadda kuke gani zai bude mana wannan fuskar. Da farko nan zai buƙaci zai ce mu sa namban wayar mu. A namban wayar ta mu idan muka tayi sawa kan mu sa da ziran farko. Idan nambar mu 080 ne, in muka tayi sai mu fara daga 8, idan 090 ne sai mu fara daga 9. Sannan daga na biyun na kuma za ku ga gashi na wannan final code ne, ba ruwanka da shi, kar ka taba shi. Sannan a ƙasa sai ka zo ka sa passport ɗinka. Da zarar ka sa passport ɗinka sai ka danna register. Saboda haka da zarar ka danna register zai buɗe maka wannan fuskar kamar haka. Kamar yadda kuke gani gashi nan da zarar ka danna register zai nuna mana congratulations, register mu yayi, sai ka danna OK. Gashi nan kai tsaye ya kawo mu inda za mu yi downloading ɗin shi wannan application ɗin. Kamar yadda kuke gani daga sama na za ku ga gashi nan ya saka mana downloading, sai mu zo danna kan download, za mu danna OK. Kamar yadda kuke gani application ɗin mu nan yana yin downloading. Wannan ita ne hanyar da za ka yi download ɗin wannan application ɗin cikin sauƙi a wayarka. Kamar yadda kuke gani application ɗin mu gashi nan ya ce mana ya gama yin downloading, sai mu je mu install ɗin application ɗin mu. Sai mu danna install. Za mu jira ya gama installing. Yana sai mu danna open. Kamar yadda kuke gani gashi nan mun buɗe fuskar application ɗin mu, za mu yi login a cikinsa, sai mu danna login. Gashi nan zai nuna mana wannan abin da ce mu yi verification. Kamar yadda kuke gani za mu zo mu kama wannan abin, sai mu ja shi, sai mu kawo shi cikin wannan abin mun seta shi. Da zarar mun seta shi sai mu sake. Kamar yadda muke gani gashi nan yanzu ya gama. Gashi nan idan mun yi login cikin application ɗin mu nan ya buɗe mana, wannan ita ne fuskar application ɗin mu. To da farko abin da zaka fara yi, zaka zo ƙasa, daga ƙasa za ka ga wajen da aka rubuta me, sai ka danna shi. To yanzu abin da za mu yi shine za mu nuna muku yadda za ku saita withdraw password. To kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan sun ba mu balance, za ku gashi nan sun ba mu naira 400. To ita wannan naira 400 sun ba mu ita ne saboda mu yi tax ɗin mu na yau. Kana so za ka iya recharging a cikin wannan kasar kuɗinka domin ka dinga samun kuɗi kama. Da mu zo mu shiga withdraw. Da zarar mun shiga withdraw kamar yadda kuke gani gashi nan zai ce mana sai mu danna OK. A nan wajen abin da zai ce mana mu sa sunan bankin mu, sannan mu sa account number mu a nan wajen. Nan za mu sa suna, nan za mu sa account number, sannan nan za mu saka email din mu, sannan sai mu zo mu dawo ƙasa nan zai nuna mana bankuna, sai mu zaɓi bankin da muke amfani da shi, sai mu zaɓa. Da zarar mun zaɓi bankin da muke amfani da shi sai mu danna submit din nan, shikenan. Da zarar mun yi submitting shikenan mun riga mu set withdraw password, sai mu zo wajen yin tax. Idan ka zo daga ƙasa za ga yadda aka rubuta tax center, sai ka taba shi kamar haka. Zarar ka taba shi kamar haka zai ce maka searching, sai ka danna kan search din nan. Za ka jira zai ɗanyi loading, mu je zuwa 100 zai nuna maka. kamar yadda kuke gani gashi nan yana ready yana searching
sai ka zo ka danna start bayan ya gama sacin. Gashi nan ya nuna maka tax din da za ka yi. To a nan wajen za ka zo ka danna kan tax din nan. To zai nuna maka wasu rubutu kamar yadda kuke gani. Za mu bar muku abin da za ka rubuta gaba ɗaya a nan wajen a fuskar wannan bidiyon. Saboda haka da farko abin da za ka rubuta shine good. Abin da za ka fara rubuta, za ka rubuta good. Sannan sai ka zo gaba ɗaya sauran kuma abin da za ka rubuta shine ok. Kowanne za ka rubuta ok. Kamar haka. Bayan ka gama sa ok sai ka zo ka danna kan wannan ok ɗin kamar haka. Sai ka danna ok. Za ka ta yin wannan tax ɗin sai an ce maka ka je kai recharging sannan ka gama tax ɗin. Za ka ta yin tax kamar yadda kuke gani da shi nan. Kamar yadda kuke gani yanzu da zaran ka gama tax ɗinka, ka gama tax ɗinka sai ka dawo cikin home ɗin. Sai idan kana so ka yi recharging kuma za ka zo ka shiga meet ɗin nan. Daga meet ɗin nan za ka ga inda aka rubuta top up now ɗin nan. Kawai sai ka danna shi. Masu bar dama za ka iya musu da kan naira 300 har zuwa miliyan 1 ko nawa kake so za ka iya sakawa, ya danganta da iya yanayin karfin ka da kuma iya yardarka da platform ɗin. To ni yanzu baran sa naira 2,500 misali. In ka duba wajen da kake gani an samu a top up ɗin nan zai kawo ka waje kamar haka. Sai ka zaɓi iya amount ɗin da za ka sa ka rubuta. To ni kasancewa 2,500 zan saka gashi nan zan rubuta 2,500. Da zarar ka danna 2,500 ɗin sai ka danna sai ya wuce da kai. Yana wucewa za su baka gashi nan account number ɗinsu da komai yadda aka tura musu. To abu na farko da aka yi shine sai ka danna copy ne akan account number ɗin gashi nan kai copy ɗin account number ɗin su. Sai ka je ka cikin mobile application da kake transfer da shi. Sai ka shiga ka musu transfer ka tura musu kuɗin. Ko kalli screen ɗin nan za ku ga yadda nake yi. Yayin da za ka yi transfer ɗin a kowane mobile app bank akwai wajen da ake sa narration ko description ko kuma dai optional ko remark ko wani abu. Sai ka dawo cikin application ɗin naka na nan. Sai ka yi copying ɗin ID ɗinka sai ka je ka sa a wajen. Sai kai musu complete transfer. In ka gama sai ka ɗauki remita ɗin wato receipt ɗin sai ka screenshot ɗinsa sai ka zo ka ɗora musu shi a cikin nan wajen gashi nan kama haka inda kuke ganin nan wajen. To kafin ka sa musu screenshot na remita ɗin sai ka saka sunan wanda ya tura kuɗin. In account ɗinka ka tura sai ka sa sunan account ɗinka a nan wajen. To daga nan sai ka ɗauko screenshot na remita ɗin ka saka a nan sai ka danna submit. Shikenan ka kyale shi nan da zuwa minti 10 zuwa 20 haka za ga kuɗinka ya hau kai sai ka je ka ci gaba da tasking. Kamar yadda kuke gani yanzu sauran mu nuna muku yadda za ku copy ɗin link ɗin ku tura a sauran ƴan uwanku ku sharing, sannan duk wanda ya sa ta karkashin link ɗinka za ka dinga samun wani abu ta karkashin sa. Saboda haka za ka zo ka danna wajen invite ɗin nan kamar haka sai ka danna shi. Da zarar ka danna shi zai buɗe maka nan wajen kamar yadda kuke gani. Haka za ka zo ka zaɓi wannan na farkon sai ka danna shi kamar haka. Da zarar ka danna za ka dawo ƙasa za ka ga nan inda aka rubuta invite ɗin nan. Invite link ɗin nan kawai sai ka zo ka copy ɗin wannan link ɗin kamar yadda kuke gani wannan link ɗin. Za ka yi copy ɗin wannan link ɗin da yake a nan wajen sai ka copy shi. Da zarar ka copy shi za ka je ka tura sauran ƴan uwanka duk wanda ya rijista ta karkashin link ɗinka za ka samu wani abu. Saboda haka mun gode da kallon